To wannan dai gidan Abu Sufyan SK ne ake buga mishi rafta, an gama rafta yanzu ana buga kwano. A yau dai da nake ɗaukan wannan bidiyon ɗin ranar Juma'a ne. Wato ran Juma'a 17 ga watan 11 2017 na ɗauki wannan bidiyon, sannan kuma ake buga wannan raftan na gidan Abu Sufyan. Don haka Allah Ubangiji ya kare wanda yake aiki yanzu. Dai ga can Adamu tare da Muhammadu shine a sama, ga Nuhu yana zaune a gindin itaciya. Kun ga dai raftan ɗin ana ta fama, ga aiki ana ta yi. Ga dai gidan gabaki ɗaya kuna kallo, gashi nan dai kamar yadda kuke kallo. Kada ku manta ni Abu Sufyan SK nake ɗaukan wannan bidiyon ɗin. Ni ne da Abu Sufyan SK wanda ake mishi aikin wannan gida. Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya. Amin ya Allah.